ya kuma su albarka mun yi magana yau akan sauran wucewar lokaci. Lallai rayuwa tana cike da abubuwan lura da kuma wazuzzuka wanda yana nuna cewa lallai ya kamata mu zama masu lura. Lallai mu zama masu lura. Lallai daga lura ne za mu gane abubuwan da ya kamata mu yi ta a gare shi, kuma daga lura ne za mu gane siran da musulmai suke samu da kuma irin halakkan da kafirai suke. Yana daga cikin mahimmancin lura. Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da alqur'ani yace mu dabbaru domin mu yi tadabburi tintintini, kuma mu dinga yawan lura, mu dinga yawan tunani akan abin da suke faruwa. Daga lura yana daga lura ne yan uwa musulmi, mutum zai samu lahiya, kuma daga lura ne mutum zai diba lahirarsa, kuma zai dinga gani kamar lahirar ce ya tana a gabansa. Mu sani cewa yan uwa musulmi, kwanakin rayuwa gaba daya ita ce tafiyar da za mu yanke zuwa lahira, kuma kowane rana tana kusantar da mu zuwa kabari, kuma tana nisantar da mu akan rayuwar duniya. Wani balarabe kauye ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yaushe ne alkiyama? Sai manzo Allah yake masa ni ta tanar da alkiyama. Sai yake ban tanar da yawan sallah da yawan azumi sai dan so Allah da manzo. Sai manzo Allah yake masa to lallai tana tare da wanda kake so. Ya kuma su albarka, mu sani cewa kwanakin rayuwa gaba daya shi ne taskar rayuwa. Sai dai kowane mutum ya diba taskar nasa me take dauki da shi, take dauki da ayyukan alkhairi, kuma take dauki da sabon Allah. Kun mu sani cewa rana za ta zo da Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yi da wannan taska, sai bawa zai samu littafi da zai koyi zunuban karami da babba. Abdullahi bin Mas'ud Allah ya kara masa yarda yace lalle bai yi nadama akan komi, bai yi nadama akan komi kamar nadamar wata rana wadda rayuwa ta tafi kuma aiki na bai faru ba. Wannan shi ne ɗabi'a na magabata akan lura da abubuwan da kuma akan lura da sauran wucin lokaci. Muna roƙon Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dakar da mu akan addinin kuma ya yarda shi. Allahumma inna al-islam wal muslimin wa ash-shirka wal mushrikin ودبر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الإسلام، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم وآتنا فيما أعطيت وتولنا فيما توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يذل من عاديت تباركت ربنا وتعالى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.